ya ladabi. Duk ɗan halak ba zai saki baki na rashin ladabi kan manzan Allah ba zai munanawa manzan Allah zato ba, ko ba zai ce an kai manzan Allah inda bai kai ba, ko shi ko ahlul baiti. Duk wanda kaga yana sakin baki kan manzan Allah to ba ɗan halak bane, ɗan zina ne. Akwai wani lokaci doki ya ɗan ƙwarzani kafar na Fadima, take sai ta fushi, tana yin fushi sai Allah ya yi fushi da wannan dokin, ya yi sama, aka yi sama da shi, aka yi sama da shi ya zo ya bugi bishiya ya tarwatse. Sai manzon Allah, shi Ubangiji ya aiko Jibril wajen manzon Allah, ya ce ka ce ina gaida manzon Allah, ina gaida na Fadima. An ɓata mata rai, an fusata ta, ta yi fushi, ni ma na yi fushi da doki, na tarwatsa shi. To ka ga fa girman na Fadima fa, ba ma wanda ya haife ta